Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da tashi lafiya, barkanmu da waye garin Juma'a lafiya. Alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji mai komai mai kowa. Wani ɗan saƙo ne zan tura wa Sunusi Bature Dawakin Tofa, saboda bai kai matsayin da zan ɗora shi akan status ɗin maganganuna da zan yi akan shi ba, saboda shi ba komai bane. In aka ce ba komai bane, Hausawa za su iya ganewa, saboda mutumin ne wanda shi bai taimaki al'umma ba, bai yi wa 'yan garin shi komai ba, ba komai bane, ba abin da yake damun shi in ba hassada da baƙin ciki ba. Kusan wani abin ban dariya, daga shi har mai gidan nashi gwamnan Falle ɗaya, da yardar Allah, tunda suka ji an tsaida Kwamarar ɗan takarar gwamna, hankalinsu ya tashi. Ta yaya za a yi su rusa wannan takarar, ko kuma ya za a yi su kawo mai ya samu baƙin jini? To tun daga lokacin ke ta faɗi tashi, ya za a yi su ga wannan nasarar ba tashi ba ce. Hankalinsu ya tashi. Kai yanzu Sunusi Bature, in kana da kunya, kana da hankali, kana da tunani, ka san abin da kake, har za ka zo ka ce wai Kwamarar ya je ya haɗa kai. To ai ka je ka bincika ka ji, sanda ya ciyaman na local government ba a taɓa kama shi da wata sata ba. Kuma ka je ka tambaya ka ji, mutum ne mai mu'amala da mutane, wanda ya san darajar mutane, wanda ya san ƙima da zamantakewa ta ɗan adam. Mutum ne ba mai ƙarya ba, mutum ne wanda in ya faɗa zai cika. Duk abin da Kwamarar ya yi ma alƙawari zai cika ma. In ya ce ma gobe ka zo za a ɗauke ka aiki, za a ɗauke ka. Ka je ka bincika, kai mutum nawa ka taimaka? Kai a matsayinka na mai magana da yawun gwamna, a je a yi bincike a gani a local government ɗinka, a garinka, a cikin danginka ma mutum nawa ka taimaka. To har za ka zo ka riƙa haɗa kanka da mai martaba, wanda ya san darajar ɗan adam, wanda yake da daraja, wanda ya taso tsatsa na mutunci. Za ka ce a'a, ya ɗauko dangin shi, ya ɗauko mai nashi, ya zo familin shi gaba ɗaya ya ɗauko, ya zo ya saka a gwamnati. Ko da ya ciyaman, ka je ka bincika, ba za ka ji wanda ya ɗauko mutum ɗaya wanda yake ɗan uwan shi ne ya ɗauka ya bashi wani appointment ba. 'Yan uwan Kwamarar ba irin masu yunwa ba ne, wa'anda za ka ce a'a sun zo don Kwamarar ya gwamnati ya ɗiba ya sa. An gaya muku irin ku ne masu butulci, wa'anda za su ɗebi kayan al'umma su je su gina 'yan uwansu? To wallahi Sunusi Bature, ina mai jama kunne, wallahi kaɗan na fara yi ma. In kuma ka manta, a lokacin Malam Ibrahim Shekaru kana gidan rediyo kana aiki, da kai wata ɓaramɓarama sai da ka bar jihar Kano. Ko ka manta yanzu an samu muku, Kwankwaso ya samar muku aiki, har kuna da bakin da za ku zo ku yi magana. To wallahi ka ja bakinka ka yi shiru. Ɓaramɓaraman nan da kai, wallahi muna da komai nata, za mu sako ta. Ka san kai ba komai ba ne.